Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci. Insha Allah bidiyon mu ne zai nuna muku wani sirri guda biyu masu matukar amfani sosai, duba da yadda mutane suna amfani da wayoyi da dama kala-kala. Kowane lokaci sabon abubuwa, wance zamani yana canza, kowane lokaci abubuwa suna zauwa sabi. To wani zaka ga yana amfani da wayar shi amma ya rabu da wayar din. Akwai abubuwan da ya kamata a ce ya sani wanda bai san da su ba, dole zaka ga yana abin nan. To na farko sirrin da zan nuna muku cikin WhatsApp GP, cikin wannan WhatsApp kenan, WhatsApp business. Bayan ka shiga cikin WhatsApp, na farko zaka shiga cikin kamar ka shiga hakan kana so zaka yi wa mutum bokal, bi ma'ana kana taba wannan so guda ɗaya zaka ga wannan alamar bokal ya cire ya koma alama mai nuna kamera. Kana taba wannan bangare abinda zai nuno maka direct kamar yadda kuke gani haka. Misali gashi kana taba shi, abinda zai nuno maka kamar kana so zaka yi voice, kana taba shi haka kaja zai nuno maka wurin kamera kamar yadda kuke gani. Zaka yi magana iya minti ɗaya jifans dan ban manta ba, kuma yana yi kamera gaba da kuma baya. Bayan ka riga da ka kammala wannan abin, kawai sai ka tura shi. Kana tura shi to inda zai zo ga mutum kawai zai zo haka ne, kama abin nan zai zo haka ga mutum, amma kuma ba zai zo mishi bidiyo babba ba, zai zo mishi karamin bidiyo kamar istigar kenan. To waɗansu WhatsApp ba sa karɓar shi gaskiya. Ma'ana idan baka da WhatsApp business gaskiya ba zan baka garantin WhatsApp watan ainihi tana karɓar shi, amma kai ba za ka iya kai ba. Ita kuma wannan WhatsApp GB ba za ma ta karbe shi ba gaba ɗaya, ba za ta iya karɓar shi ba gaskiya. Idan kana amfani da WhatsApp GB to kuka ba za ka gan shi cikin parameter ɗinka ba, sannan kuma ko da ayyo maka shi sai dai ka ga alamun message ayyo, amma ba za ta iya ɗaukar shi ba. Za a rubuto maka alamun message ya zaka, amma ba zai yi ba ka gan shi. Sirri na ɗaya kenan. Na biyu shine cikin WhatsApp kuma idan kana so ka nuna ma mutum wani sirri cikin waya hakan ga, misali kana so ka nuna mishi wani abu, za ka yi mishi apple video. Misali kamar yadda kuke gani gashi a kaddara wannan waya ce, kana so za ka yi mutuwa a fil bidiyo, kana taba haka a fil bidiyo zai tahi kamar haka. Yana ɗauka kawai za ka taba wannan alama duk abin da kake yi cikin internet ɗin gaba ɗayan shi zai yi a fishe bangaren shi. Da a ce lambar ta wuce, kana taba wannan alama za ka yi confirm duk wani abu da kake yi cikin wayarka directly zai yi a fishe bangaren shi. Ma'ana za ka iya ka nuna mishi wani abu, ya hau da wani abu cikin parameter ɗin shi ko wani abu makamanta, ko ka nuna mishi wani abu cikin waya wanda ba sai ka tura mishi ba. Sai kuma magana abu na uku shi kuma wanda muka yi magana cewa za mu bada kwad ne, za mu bada kwad ɗin da za mu bada shine yadda mutum kana da waya biyu to kuma kana so ka bar waya guda gida, kuma kana ganin idan aka kira zai kasance ba za ka samu kai resi akan inda aka ba. To abin da za ka yi wajen apple kin da za ka shirin resi shine za ka danna kamar hakan ga, sai ka danna A12 misali, sai ka rubuta sosan. Bayan ka rubuta sosan din kamar yadda kake gani, misali sai ka saka A12, sai ka saka lambar wayar da za ka tahi da ita kenan, sai ka saka guess kamar yadda kuke gani. Bayan ka saka lambar wayar da za ka tahi da ita kamar hakan ga, ka saka lambar wayar da za ka tahi da ita waje kenan, sai ka saka sosan ɗin, ka saka lambar waya, sai ka saka guess. Bayan ka saka guess cikin wayar da za ka tahi ka bar ta gida, mai ma'ana za ka yi wannan aiki. Shi kuma lambar da za ka sa wannan matsayin 00 shine lambar da za ka tahi da ita. To da zarar ai kira ka so ɗaya ta lamba ta gida za ta yi so ne, so biyu idan ba a yi dekurushe, bi ma'ana lamba sai ya yi fasi bangaren waya ta ga hannunka. Bi ma'ana kiran da za a yi maka gida zai karɓa can bangaren wayar ka ta gida, za ka yi dekurushe ka yi magana da wanda kake so, amma sai ya zama to kira na biyu. Sannan kuma akwai bidiyon da ni na dangance da direct duk kiran da an kawo kawai ba ma waya wannan waya ta gida ba za ta yi so ne ba ko wani abu makamancin haka. Na riga da na yi wannan bidiyo na yadda za ka ɗauki kira gaba ɗaya na wacce waya ya koma bangaren wayar da ka tahi da shi gida. Idan kana da bukata za ka shiga cikin wannan YouTube channel, za ka ga wannan bidiyo insha Allah. Assalamu alaikum.